Ka koma neman matan banza Adnan? Ba matar banza ba ce, me yasa za ta kira ka a wannan lokacin? Magidanci ne ba kai. Ba matar banza ba ce wannan. Yarinya ce take gidan iyayenta kuma iyayenta mutane ne masu mutunci. Kuma auren ta zan yi. Aure? Adnan aure? Aure. Duk mata sun gaji wannan. In dai ka bijiro da mace cewar za ka ƙara aure ko ta sani shikenan za ka yi ta samun irin wayannan problems din. Na ce maka ina bukatan ta ne, ba na bukatan abokiyar zama a tare da ni. Na fi so na zauna ni kaɗai a cikin gidanka na rayu ni kaɗai. In dai haka ne ko Adnan ka cuce ni, ka cuce ni wallahi. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.